ta ce ta ba ta yi zina bai ta ba fasika ba ce a'udhu billah. Ya ce ko mai take so zai bata na dukiya. Ka san dukiya sai wanda Allah madaukakin sarki cire masa kwadayinsa ko ya cire mata. Daga ƙarshe Alhaji ya sa ta a gaba. Sai ta ce na yadda na baka kaina amma bisa sharadi guda ɗaya. Alhaji ce kowane sharadi ne zan iya. Ta ce sharadin shine ka je ka yi sallah na kwana 30 cikin jam'i ko gabaran harama ba ta wuce ka ba. Idan kai wannan ka dawo na baka kaina ka zo kai zina da ni. Alhaji ya samu dora harka da yake samun kuɗi ya zuba yara ya koma masallaci yana tsaye da shi da ladan. Kafin liman ya zo ya riga ya yi tahiyatul masjid ya yi nafila. Aka yi kwana 10 kwana 20 kwana 29 aka yi kwana 30. Kwana 31 Alhaji bai dawo ba. Kwana 32 Alhaji bai dawo ba. Kwana 33 Alhaji bai dawo ba sai wannan baiwar Allah ta tashi ta fita neman wannan Alhaji. Suna haɗuwa da shi sai da je fara sun kuyar da kai a kan wani abin Allah. Sai ta ce Alhaji ya magana alƙawarin ya ce wani alƙawari ne ba. To ni da kai kaza ga wuta bu billahi min shaytanir rajim. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. In dai mutum yana sallah irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to dukkan wani aiki na alfasha ko abin isi yayi. Isa maza Allah ce idan salatil mar'atu khamsaha idan mace ta kiyaye sallolin ta guda 5 ba ta hada su sannan tana da ilimi wasu amal siyawa sanan ta rubuta wata Ramadana in ta sha karama da yawa idan kuna bibiyar majalisun tafsirai na manyan malamai zai ruya da Ramadana a tashi bukali mutum ta rubuto tambaya malami ne ana bi na azumi ba rama ba gashi wanda Ramadana ta zo bayan sallah ya zai mata me kuke jira a duniya waye faɗa miki wancan Ramadana ta wuce da ta kai wata duk wanda ya ce wani ne idan wanda ya san tabbas zai kai Ramadana ya daga mu Allah ya rahmake ne ka san alƙur'ani za ka kai babu a'a ka dai tuna da ni babu to kada ba ta tabbas me yasa kike jinkirta ramuwa Allah ya riga ya samu wata cuta tare da ku haila lalurar mata idan azumi ya zo kika sha ba ta kira masalla ba amma kira mu wannan azumi kuma sau da yawa mata a wannan gaba wasu na barin azumin su sani ba misali mace ce jini ya dauke mata kafin fitowar alfijir shi za ta azumi ko ba ta azumi ba ta ta azumi duk da wasu malamai suna ba da fatawa cewa mace idan jini ya zo mata bayan sallar asar ko bayan sallar azhar ta sha azumi za ta rama wannan kuskure ashe kenan Allah ne ya dora miki wannan abu to bayan Ramadan kuma sai kirama ina fata muna ganewa to gaba ta biyu ta mace yar aljanna shine ta kiyaye azumin ta in ta sha ta rama wasamar shahawa gaba ta uku wa hafizat farjaha ta kiyaye farjin ta kan zama zinaciya zina bala'i ne zina tashin hankali ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan ta sannan Allah madaukakin sarki ya da kudi ana raba ta wala taqrabu zina ولا تقربوا الزنا na'am إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Allah ya ce wala taqrabu zina kada ku kusanci zina Allah ba ma ce wala kada ku yi zina ba fa kusa da zinan ma kada ku yi idan ka ga mace tana rawa a TikTok ta fara tallata wa samari kanta idan ka ga mace za ta yi ɗaukar hoton surar jikinta tsirara ta tura wa saurayinta a WhatsApp wallahi tana tallan kanta kwanan nan inda je ne tafsiri aka samu wani yaro mai albarka wanda ya yi amfani da wannan dama da suke da shi na tura hoto duk wanda ya ce ki tura masa hoton jikin ki karki yadda inda yana son ki zo gidan ku ya aure babu yadda zai wanda yake son ki da aure ce ki tura masa surar jikin ki ɗan mata ku kiyaye wannan gaba wannan bawan Allah ya sa budurwarsa ta tura masa surar jikinta bayan ya ɗauki wannan hoton sai ya aji to ya rike yar masu kuɗi ne sai ce ko dai ta kawo mai kuɗi ko ɗora hoton a Facebook ko ba wata babban mutum ne aka yi yarinya ta sato kuɗi ta kawo ta nemo kuɗi ta kawo ta iba na uwar ta iba na mahaifiyar
ana rana ce ci ya zuwa ba kuɗi yake bukata ba, ko dai ta zo ya zina ita ko kuma ya dora a Facebook. Yarinya ta rasa da za ta yi ta kuma da ke karamar yarinya ta kwata shekara 16 zuwa 17. Da ƙarshe ta ji ta ba da kanta ya zina ita kuma ya dora ma a Facebook. Wallahi na yi muku rantsuwa da Allah sai da aka kawo mu yarinyar na ganta. Kuma da ƙarshe ma ya zai kore ta a gidan, sai da kuma ya kai masa nasiha. Da su kuna za a gana wanda zai aure ta, ko da ba ko ya shigo ya neman ta, sai ya gama gidan ya fita bakin hanya sai ya samu wani saurayi ta to na ga dai kai ba ko ne, ka dai dinga yi a hankali a hankali. Me ne ta ni dai ba ruwa na, amma dai ka tsananta bincike. Ba ga ba ta cutar da kanta, ta cutar da zuriyarta, ta cutar da iyayenta. Wasamar shaharaha wa hafizat fardaha, gaba ta karshe wa fa zaujaha, sannan ta yi wa gudun ta biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. Yi na yi bari na bari, wannan shine abin da ake so daga wurin mace. To gashi na nuna mu lokaci yayi, sunan karatun ta baka lashi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.